bayan kaddamar da hare-hare a garin Arad da Dimona, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce wannan yini mai mummunan tarihi ne, yini ne mai matuƙar wahala ga mutanen Isra'ila, wanda rahotanni sun ƙara tabbatar da irin munin al'amarin da irin tashin hankalin da Isra'ilawa suka shiga a nan garin na Dimona da garin Arad, wanda Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi kira ga ƙasashen duniya da su kawo ɗauki su zo su shigan ma Isra'ila faɗan da take yi a Iran. Yana mai ikirarin cewa Iran na ƙoƙarin shafe mutanen Isra'ila gaba ɗaya, wanda tarihi ba zai manta da su ba idan har suka haɗa gwiwa da Isra'ila wurin ƙaddamar da hare-hare akan Iran da hana ta shafe Isra'ila. Prime Minister Netanyahu ya ce Iran azzalumin ƙasa ce wanda burinta ta ga ƙarshen Yahudawa, ta rufe su kuma ya zamanto tarihinsu bai doron ƙasa gaba ɗaya. Ya ce yana roƙon ƙasashen duniya su kawo ma Isra'ila ɗauki, ana ƙoƙarin shafe su. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha mai sauƙi, data mai ƙarko mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Isra'ila da Netanyahu? Wani shawara za ku ba ma ita kuma ƙasar Iran? Shafinmu na Mamu Yusuf Bamalli, ba mu goyon bayan ta'addanci ko taimaka ma ta'addanci, mu zaman lafiya muke so, shi muke yaɗawa. Shi yasa babban burinmu ma yakin da duk wani tashin hankali na duniya a daina shi, a rungumi zaman lafiya. Mu abin da muke so kenan. Nagode. To alhamdulillah jama'a, wallahi ban taba zuwa muku da albishiri mai daɗi irin wannan albishirin ba. Ban taba zuwa muku da abin da zai faranta muku rai, ku ji daɗi a ranku ba, wallahi irin abin da zan gaya muku yanzu. Wai jama'a, kuna da labarin cewa ana gudanar da yin sulhu tsakanin jamhuriyar musulunci kasar Iran da kasar America a yanzu nan cikin daren nan? Daga yau din nan yaki ya riga ya kare, ba maganar yaki ya riga ya tafi. Daga yau din nan shikenan Middle East za ta zauna lafiya, an samu sasanci tsakanin kasar America da kasar mamaya da kuma jamhuriyar musulunci kasar Iran, wanda a yanzu haka jamhuriyar musulunci ta riga ta ware biranen da za a je a tattauna domin kowa ya mai da kubai, a ci gaba da zaman lafiya kuma a ci salatin annabi, komai kowa ya tsaya matsayinsa. Wannan albishiri ne mai daɗi. A inda Amerika ta tura jamhuriyar musulunci akan cewa ya ina take so a yi zaman sulhu, nan take jamhuriyar musulunci ta ce ta zaɓi babban birnin Tel Aviv na kasar mamaya, kuma sannan wakilanta da za ta tura a yau din nan cikin daren nan shine ta ce ta zaɓi da Shahid da kuma Fatatu da Sardin da kuma Gaza, wato wannan manya-manyan makaman na rocket da kuma hypersonic din nan, wanda ta ware guda 11 wanda su ne waɗanda za ta tura wakilanta su je su zauna a babban birnin Tel Aviv domin a zauna a yi sulhu. Abinda jamhuriyar musulunci take kenan, abinda ta gaya wa kasar America kenan, ta ce ta amince a yi sulhu, amma ga wakilanta nan ta riga ta ware su da Shahid da Fatawan da Fatatu da Sajil, kun gane ai, da Akir Zaman kuma kun gane ai, wa'annan manya-manyan Shahid din, wa'annan manya-manyan makaman da a yau din nan ta fitar da su, kuma su ne manya-manyan wakilanta wanda za ta fara tura su a karo na farko, kuma ba amma a ina, a babban birnin Tel Aviv na kasar mamaya. Saboda haka alhamdulillah jamhuriyar musulunci kin biya mu wallahi, kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san za ku yi dariya ko? To jama'a, yanzu a kadamin da ake ciki fa jamhuriyar musulunci ta zama a dangaren bakin tulu. A dake ka a fasaranda uban kowa ya rasa, a kyale ka kuma ka bata ruwa. Jamhuriyar musulunci ta zama sai yanda duk yanda ta dama haka za a sha. Duk yanda ta dama haka za a sha. Ana son dukanta, ita kuma tana amfani da wa'anda kuka gina, kuna ganin cewa za ku kare su, tabbas za ku dake ta da ba za ku dake ta, ba wai ba za ku iya dukanta ba, amma fa abinda zai biyo baya shine yanda kuka dake mu ma za mu dake ku, kuma dukiyoyinku ne, kuma yaranku ne, kuma talitalinku ne, wa'anda suka maida ku alloli, suna ganin cewa za ku kare su, suna ganin cewa sun ɗauki rayuwarku da ƙauna sun baku. Yau ga ƙasar America ɗin nan ta rasa yadda za ta yi. Wallahi ba wai ba ta da abin da za ta yi bane, tana da shi. Saboda mi? Shi yasa aka gaya maka ka rabu da faɗa da fakiri da kuma mai arziki. Idan aka ce maka kai talaka ne baka da komai, da kuma wanda yake da dubunnan arziki, to ka tsoraci faɗa da shi, saboda shi mai talaka wanda bai da komai ba ruwan shi, duk abin da zai faru ya faru. Kai ko mai arziki ba abin da kake tunani irin kar a maida ka talaka, saboda ka riga ka san cewa talauci ba abin so bane.
to yanzu abin kadamin da ake tsakanin Iran da jamhuriyar musulunci kenan. Ta yi tanadin da kuma su ba su da, sannan su kuma sun tanadin da suke ganin sun fi kowa, sun kafa yaransu da arzikinsu, sun ɗauki arziki mai bala'in yawa sun narka a wannan abun, kuma sun gini yara sun ajiye. To shine fa yanzu idan suka taɓa ta ita kuma za ta ɓata, kuma za ta taɓa su, kuma za ta lalata, wanda abun ba wai su kaɗai da suke Europe ba, yaran da suka gina ma su ma abun zai shafa, kowa zai rasa inda zai yi. To shine ta wannan bangaren sai jamhuriyar musulunci ta zama kadangaren bakin tulu, ba wai dan Allah ba wai babu yanda za a yi da ita bane, ta zama kadangaren bakin tulu ne. Muna son yakarka, amma muna tunanin mugun nufinka, irin mugun nufin da kuka yi min shine kuma yau Allah ya daura akan ku. Wannan abin da kadamin da ake ciki kenan, saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, sai abin da Allah ya yi, sai abin da ya gani. To yau dai misalin karfe 12 za a yi zaman taro, za a yi zaman sulhu a babban birnin Tel Aviv, inda kasar America za ta turo wakilanta, da kasar mamaya ita ce mai masaukan baki, kuma mizani na jamhuriyar musulunci su ne wakilanta. Saboda haka mu haɗa a can karfe 12, kar mu sake mu bar wayoyin mu a ƙasa, mu bar su a gaban mu ga yadda za a yi zaman sulhu yau din nan. Lau Donald Trump ya ci uban shi, Donald Trump ya ci uban shi. Karan Twitter kin da ya ba Iran yanzu ya maida ta kwana 5, wacce maka Barno gabas take. Amurka na cin buru ubanta cikin kasashen gabas kin nan. Vive l'Iran pour toujours. Na rance da girman Allah, ashe Iran kasa ce. Karan Twitter ya basuwa dan dai shi lalatar da duka energy kinsu, da wuta da mai da komi. Karan Twitter ta kai yanzu ya komo shi na magana mata, wai yanzu ya kara kwana 5, da nan zuwa kwana 5 in Iran ba ta yi abin da suke so. Kai da wa babu barazan da ba kai ma Iran, babu barazanar da bai ma Iran tana nan ga wurin ta. Vive l'Iran pour toujours. Allah ya debe ma Donald Trump, wallahi ba mutum ne ba. Wato jama'a, yau kasan mu ta Nijar babu abin da take so in ba addu'a ba, sannan kuma mu maza dole ne sai mun koma cikin kasar mu ta Nijar mun kare kasar mu. Wato jama'a, idan kuna tunawa shekaran jiya ambassador ta Alman ta rufe daga cikin kasar mu ta Nijar, ta ɗauki personnel inta ta fice daga cikin kasar mu ta Nijar. Sannan kuma kwanakin baya mun ga chef d'état major na kasar Faransa da kuma na kasar Cote d'Ivoire da na kasar Benin su haɗu a cikin kasar Benin, inda suka tattauna cewa sun zo ne domin su kawo ƙarshen ta'addancin da yake faruwa da kasar Benin da kuma kasar Cote d'Ivoire, wanda mun san cewa ƙarya ne suke yi, makarkashiya ce suke nan suna ta yi akan kasar Niger da kuma ƙungiyar IAS gaba ɗaya. Hakan ya samo dama ne a lokacin da Union European suka yi voten wani resolution inda suka samu daman cewa za su je su kubutar da Bazoum, su maida shi suka karagar mulki ko da ta halin kaka ne. Idan ba ku sani ba, Bazoum yana da nationality biyu ne, yana da nationality Nigerian, yana da nationality Française. Idan ba ku sani ba ya kamata ku sani a yau. Shi yasa nake kira ga al'ummar kasar Niger da kuma 'yan TikTok ɗinmu na kasar Niger, cece ku cece a social media a yau ba naku bane ba. Ko mata sun bar cece ku ce, amma ku maza yawancin ku baku da komi sai wani yayi kaza, wani yayi kaza. Mu mai da hankali akan kasar mu ta Niger. Mu mai da hankali duk inda muka samu wani labari mara daɗi mu zo mu faɗe shi a social media, hukumomin mu suna gani su ma za su ankara. Sannan kuma muna kira ga al'ummar kasar Niger gaba ɗaya, maza da mata, a duk lokacin da kuka ga wani abu wanda ba ku yarda da shi ba, ku yi gaggawa ku kira hukuma. Ko da ubanka ne ka ga baka yarda da shi ba, ka kira hukuma. Ko umma ka ce baka yarda da ita ba, ka kira hukuma. Kanin ka ne baka yarda, yayanka ne baka yarda da shi ba, kira hukuma. Saboda yau da ɗa na gari ne ake haɗa kai a tarwatsa ƙasa. Saboda haka ku ankara, idan har wani abu bai faru cikin wannan watan da muke ciki da wanda zai tashi, to ina mai tabbatar muku da cewa sai an yi shekara 10 ba abin da zai faru a cikin kungiyar mu ta IS, sai dai ta'addanci. Amma jama'a, wallahi irin labaran da muke ji, amma za mu kawo muku video ka, sannan kuma za mu kawo muku preve hujjoji, za ku tabbatar da cewa akwai abin da ake shiryawa. Allah ubangiji ya kare kasar mu, Allah ya kare kungiyar mu ta IS gaba daya. Wani sabon platform mai suna Snaija na 'yan Nijar, wani ɗan Nijar ne ya ƙirƙire shi, mai kama da TikTok. Mai son ya fara gwaji ya leƙa cikin comment,
farkon comment za ka ga link na app ɗin ne.